ku tsaya stop ku tsaya in ji oga. Kamar yara ni Yawa, dakata, an ce ka dawo. dawo? Kamar yaya in dawo? To DSP ne ya ce ka dawo, mu je mana. Ha, kamar yaya in dawo? Ba mun gama da shi ba? Dakata malam. Kamar yaya in dakata? Ni na ce ka dakata. Ni?